Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ayyuha 'yan matan aure, wannan nasiha sha ku ci. Ban buƙaci kowace budurwa ta ji ta ba, domin ba huruminta ba ne ba. Amma idan kin ga an sa miki ranar an kusa bikinki, ina buƙata da ki ji a daren farko da idan an kai amarya. Wasu matan sukan gudu saboda wani dalilai, to shi kuma ango a lokacin yana zumuɗi an ba shi labarin wannan bandashashiyar gurasar taki, musamman in yana tare da abokanai waɗanda suka yi aure. To abin da ke gaban ki kalubale ne. Kin san daren farko dare ne wanda yake da zafi a wajen duka wata ya budurwa wacce ta kai budurcin ta gidan miji. Abin da ya kamace ki da ki daren da kuka yi alwala kuka yi sallah, kada ki sake ki guje, dan kika bari ya miki ta karfi da yaji, to tabbas zai ji miki ciwon da sosai zaki ji zafin shi. Abin da ya fi miki sauki a daren da aka kai ki, kun yi sallah ya umarci ki da ki ku tashi ku je ku kwanta. Kika kwanta ya kai hannunki ya taba ki, kika matsa ya ƙara kaiwa kika matsa, to zai ɗau miki wasu 'yan nasihohi da yabanki, to ki sa a ranki wannan fa halak ne, to tabbas zaki ji daɗin da baki taɓa jin shi ba. Kuma a daren farko duk abin shi ba zai taɓa gane hanya ba in dai ba ya sani ba daman can hanyar ba. To idan yana neman hanya, ki taimaka wa kanki da kanshi, ki ƙara mai ƙaimi akan wannan gurin, ki ɗora shi a turba. Tabbas da zafi amma ba sai an jure. To bayan kuna wannan an gama an tashi, abin da ya fi miki sauƙi kina so ki ji sauƙi, ki yawaita tsarki da ruwan ɗumi, domin tsarki da ruwan ɗumi yana kashe duk wani raɗaɗin zafin ciwo. Tabbas idan kina tsarki da ruwan ɗumi, mijinki zai ji daɗin ki a duk lokacin da yake so. Sai wani abu wanda mata ba ku gane shi ba, shi namiji fa wani abu ne wanda yana buƙatar yin kiss. Uwa uba a ce ki sha mai nono, kika lailaya mai wannan dan yankan na kaciya, kina dan zazzara hannunki kina dan danna wajen ƴan nan kina dan mulmulata, ba karamin daɗi zai ji ba. Sannan uwa uba ke kuma idan kina so ki ji cewa tabbas komai nashi ya tafi enough, ki yawaita sakan mai jikinki, kar ki kwanta ka sharba shi zai ta lailaya ki. A'a, ki ma ki dinga yi, ki kama nan ki mulmula, ki tsotsinan ki kwantar da shi, ki kama a aliyan nan tashi ki jijjiga ta ta jijjigu, ba jijjiga mai zafi ba. Sannan ki daga kafafuwan shi, wannan ya tsaga ki sa dan yatsan ki dinga shafo ta a hankula, kina shafo ta a hankula, kina shafo ta a hankula. Zaki ji yanda zai dinga sakar miki numfashi, yana ɗauke numfashi. Sannan ki samu abin aliyan nan tashi ki haɗe ƙirjinki, ya sa ya dinga zungurawa tamkar yana abena a jikinki. Zaki ji yanda zai dinga santi. Bayan kin yi wannan, ki zo ki kama bakin shi, ki tsotsa. Idan kina so ki ji yana surutu, uwa uba ki sha mai nono. Idan kika kama nono, kin san dan kan karami ne, to ki fara lailaya shi, kina dan daddanna shi, sai ki kama ba cakka sosai ba, kina sha kina dan jujjuya shi da harshen ki, yana jin daɗi. Sannan kada ki ce wai ke ba za ki sha ba, idan kina ganin ba za ki iya ba, ki kama aliyarsa ki aje tsumma a gefe, kina jijjigawa kina sha, kina dan lallayawa wannan ce kina zukota. Zaki ji yanda zai dinga jan numfashi, in kina zuko nan kamar kina zuko ran shi haka zai ji. Ina lagwadar daɗi ce take ɗiba shi. Abin da kawai zaki mai kenan, yawaita masa. Sannan idan kika ga yana ƙoƙarin yana zirawa, to ke abin da zaki mai, ya taɓo gurin da yake so. Idan ya taɓa wannan albasar ta can ciki, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. To numfashinki zaki dinga turo mai kema, kina bashi, yana turawa to iya kai gurin zai ɗora span, sai ki ji yana yana nishi da ƙyar. Abin da ya kamace ki da ke kenan. To bayan kin yi wa'annan abubuwan kuna yi in aka gama, zaki ga ya faɗi ka sharba, yana fitar da abin kaɗan. To zo ki dinga dan tattanna mai kan nonon shi, to zai dinga fitar da shi wanda ya rage mai a jikin shi. Ku gama ku je ku yi wankan ku. Bayan kun gama, sai gare ka ango. A daren da aka kai maka amarya, bai kamata kanka tsaye ka nuna mata cewa ga abin da kake bukata ba. Za ta ji tsoro, duk wata ni'ima ta ɗauki.
ta zamana ba ta da wani ni'ima ta sa tsoro saboda ana ba ta labari da zafi zai ɗauki ba haka za ka yi ba. Idan kuka gama sallah ka ce kina buƙatar bacci, kin yi hada kin yi me, ki tafi ki kwanta, ni zan yi kaza ko zan yi kallo ko kuma zan ɗan duba littattafai ko kuma je ki kwanta, ni anan zan kwanta. Ka dai mata dabaran da za ta saki jikinta ta shiga ɗaki ta kwanta. An kawo ta da kayanta enough a jikinta, dare na ɗan tsalawa, lallaɓa ka je. So ma dan shafa kanta wannan shamfun da ta zo maka da shi, dinga shafa shi kana lailaya shi kana shafa shi dawo hancinta kana dan shashafa fuskarta, kunnanta kana dan shashafa shi tukunna. Tana farkawa sai ka ce kin tashi, in ta ce ya ce karki tsorata ba abin da zan miki, kawai zan taba ki ne domin ji daɗi saboda na daɗe ina mararin wannan jikin naki, ban taba shi ba sai yau da ya zama halak ɗina. Bayan kana ta mata wa'annan kalaman masu daɗi, ga kazanki kana lailaya ta, kawai zura hannunka bayan ta ka ɗan saki breziyar da ta saka, ka kawo hannunka kana shafa ƙasan nonanta, kana ɗan shafo shi kana ɗan kewaye shi kana zuwa cibiyarta kana lailaya sai kai sama kar kai ƙasa, ka yo sama ka ɗan zura hannunka cikin bra ɗinta ka kama nonanta kana shafawa. Kan nonon ka san sabo ne, bai saba ja ba, bai saba fitowa ba, to ka kama shi kana ɗan lailaya shi ka tabbatar ya fito duka biyan, to zaka ganta ta yi lakwas. To ba shiru za ka yi ba, ci gaba za ka yi kana tambayar ta da daɗi, in ci gaba da daɗi ba za ta amsa ma ba, amma tana jin daɗin sosai fiye da yadda ba ka zato. To bayan kana ta wannan shafawa sai ka samu ka sai da za ka yi ka ɗaga riga za ta taya ka, in har tana jin daɗi za ta taya ka, za ka ga tana ɗan mammotsawa alama ka cire. Kana gama cirewa kar kai komai, kai bakinka kan nuna, za ka ga nan da nan ta miƙa mashi, kana tsotsa kana jin daɗi kana tsotsa sai ka taho da hannunka ɗaya kana mulmula shi, ɗaya kana tsotsa, ɗaya hannunka kana taɓa cibiyarta, a hankula zura hannunka cikin zaninta. Wannan ɗan abin na tsakiya mai ɗaya fata na ta yi zumɓoto, ita za ka kama hannunka ka sa a ciki ka dinga karkaɗa shi kana karkaɗa shi, wai inda ihu a daren nan za ka ji tana yi saboda ka mata a lokacin buƙatar ta kawai ka saka, kar ka saka. Ci gaba da lailaya mata kana jijjiga mata kana shan nonanta, kana jijjiga mata kana shan nonon, za ka ji duniya ba abin da take so illa ka ci ta. To kar ka ci, kai ta mata haka, kai ta shan nonon kana mulmula shi kana jijjiga can gurin, za ka ga ta rasa inda za ta sa kanta. To zane zanin ka mata zagidir, in ka zane zanin sai ka kwantar da ita ka ɗaga kafafuwanta duka biyu, ka sa bakinka a wannan guri fatan nan, ka dinga tsotsota kana tsotsota, nan da nan zaka ji tana numfashi babu iyaka, tana wayo daɗi, tana in ma bata kira daɗi ba a ranta tana faɗi, kuma za ma ta faɗa saboda tsananin daɗi zaka ji tana faɗi. Kana sha kana zuruwa hannunka kana da mammatsa mata nononta saboda ji za ta yi ba abin da take bukata illa ka ci. Kana mammatsawa to zaka ga nan da nan abu na bulbulowa daga jikinta, yana bulbulowa tana bukata, kana kai abinka kana zira zaka ji ya shige sai ka ji yana cakal alamar ya jiku kenan, tana zamewa tana ita ku miƙa ma take ka ci, miƙa ma take, to nan da nan zaka ga ta kankame ka, alama ta fitar da span din nan na shekara da shekaru, za ta rungume ka. To karka yadda ka kasi har ta fitar, tana gama fitarwa to dage kai, komai nata zai saki ya buɗe, kai kuma dage dinga sawa kana cakawa a haka kana cakawa sai naka ya taho. To zaka lokacin ce rike ta za ta ji tafin hannunta ita kuma yana mata wani tsit kamar alama zafi, daɗin zafi na shiga, to sai ta rungume ka kai ma sai ka ga shikenan kun yi saduwa mai daɗi wacce kowa ya gamsu. Dan Allah samari da 'yan mata a daure a dinga yin haka, yana ƙara soyayya. Duk soyayyar da ba wannan babu, idan har mace ta samu wannan
ta gama. Ni da nake muku wannan faɗakarwa wallahi har zuciyata ina gaya muku, kuma dan Allah in mata a dage, a dage, a dage, a dage, kuma maza a dage a nemi abu. Mata a dinga cin fruit, wanka, kwalliya. Hajiya ta kika iya tsafta, girki, wanka, kwalliya, iya kwanciya, kin gama wani miji komai. Sai dai kiji ana ai iyayenta kungurmaye, yan boko ne, yan tsafi ne, yan me ba tsafin ki a cikin gidanki. Kada ki yadda wata ta ziga ki. Wannan gurasar da ke bashi ya hada ta da aliyarsa ya fi komai tsafi, ya fi komai daɗi. Shi kanshi bokan da za a bashi wannan so zai, saboda gurasa ce wacce ta ji kayan haɗi. Ba kowa ne ba yake kwasar ta, sai mai daraja wanda Allah ya tsaga. Duk wanda kika ga ta tafi ta yi karuwanci to tabbata gurasar ta ba ta da matsayi, ba ta da maiƙo, ba ta ji kayan haɗi ba. Kina yin aure gurasar ki ta gama jin daɗi, mijinki ya gama hutawa, ya gama jin daɗi. Tsarki da ruwan ɗumi mata, tsarki da ruwan ɗumi, tsarki da ruwan ɗumi. Yin kwalliya da safe, wani na bukatar ya sha murtuku bayan ya je sallar asuba ya dawo, kafin ya zo ya wanka ya ci breakfast. Zo ki kwanta, ya zo ya dan sha murtukun nan, shi ma na dan lokaci ne. To kyanta da safe kuma ki goho hajiya ta ya zira, zaki ji zafi amma zai ji daɗi. To ba shi ya ji daɗin, ke ki jura zafin. Bayan kin goho ya zira can ciki, ya ji daɗin shi, ya gama. Kun huta, tashi ki je ki maza ki dora muku ruwan wanka. Zuba a flax, fara yin wankan ki. Dora kayan breakfast, soya na soya, dafa na dafa, haɗa shi a dining ko a falo. Kawai ya tashi ga ruwan ka can ai bayi, ya je ya fesa wanka, kayan shi enough a gadon kafin ya fito. Kin gyara, kin fesa turare, kin yi komai. To yazo yana cin abinci, na mai kisa rigaki yar atamfaki mai kyau wacce ɗinki ne das a jikinki. Wannan ɗan dantsan nonon naki ya ɗan fito, yanda ya iya cin abinci, iya kallo, ya san yes. Fatan nan taki sama mulki ta da mai kawai yaka tana shining, nonuwa a tsaitsaye duk girgir. Kuma ki yawaita sa rijiyoyin da su ɗago nonuwanki, yanda zai san cewa bai auri kwashi kwarab ba. Tana gyara jikinta. In kin zaki zauna ki dan durƙusa, sannan ki ɗauko kai ki ce bismillah, mu ci abincin. Yana ci kina kina kwarkwashe in yace mi kodan zaki ga ya fake, dan mi min abin nan a cikin daki. Ki shiga, in zaki tashi dan rausaya ki mika masa kirjin, sannan ki juye duwayukan ki tashi kina juyi. Zaki ga ba abu zai aike ki ba, kawai ya ga salon tafiya ki, ga yanda kike tafiya. To ja ajin ki tafi a hankula, kina rausayawa. Ki je ki ɗauko ki kawo mai ki bashi, sannan zaki zauna ki zauna. In zai tafi ki ce ba kaman ba, zai miki kiss din da zaki sha yawun shi ya sha, ki bashi harshe ya sha ya baki. Ki ce ba kai wai twist ɗinka ba, zai ɗora musu kiss, ya ɗora musu kiss. Ki ce to ka kula min da kanka, ina nan ina ma tana don gurasa kame dan banzan daɗi, sai ka dawo kaci. Ki ɗaga mai hannu, ki mai addu'o'i ya tafi. Ki dawo gidanki, ki zo ki kwanta ki huta baccin nan da baki ba. Duk inda ɗaya take, kin yi sallah ki, kin ci abincin rana, kin ci ɗan kayan da za su ƙara miki ni'ima, saboda kafin dare sun jiku. Bayan kin yi wa'annan yamma ta la'asar nan da nan haɗa girki, kin daidaici zai shigo karfe 6, to tun 5:30 shiga wanka. Ki fito daga wanka ki feshe jikinki da dan babasan turare, ki nemi kananan kayan wanda kika san lalle zai ja hankali, dole ma a kwanta da ke ko ba a da niyya ba. In yana wash ya gaji, ce ni za ka yi wanka, in kai wanka za ka wargaje. Zai shiga wankan nan, babarin shi zaki ya shiga wankan. Shiga ki saɓe kayanki, ki mulke ko ina. Ki ce yau kina so ki ji ko ina na ƙarshe. Mulke shi, tas dawo ki sa mai kaya, ya zauna ya ci abinci, ki kunna muku kallo, kuna yi kuna raha. Ai sallar isha, ana ida da sallar isha kafin dare ya an yi roll ɗaya. An yi roll ɗaya an gama, an ci gaba da kallo. 11, 12 an ɗan kwanta, cikin dare dai ki je yana miki haka, mom darling baby na ki tashi ina buƙatar ki. Sai ki ce to baby bari taso mu je mu yi fitsari. Ku je ku yi fitsari, tun daga bayi kun faro wasan ku, ringiɗi kun zo daki, kun yi abin da za ku yi. To shine mata,
zaki ji ya manta kaf, zaki ji ana sai fari kake kana kiba, aure ya karbe, ya samu karbuwan ne. Dan Allah mata a taimaka wa kai, a taimaka wa kai. Nagode, wassalamu alaikum warahmatullahi